Allah zan maka tambaya, ka taɓa zama kai tunane ka tambaye kanka ranan da mala'ikan mutuwa zai shigo ɗaki ya anshi ranka, shin ka yi tunanin abin da zai gaya maka kafin ya anshi ranka? Je makaranta ka koyi wannan don ya maka tambaya kafin a anshi ranka. Ka taɓa wannan tunane? Ranan da mala'ikan mutuwa suka shigo ɗaki, abin da za su faɗa kafin su anshi ranka, ka yi wannan tunane? Bayan ka mutu an ɗora ka kan katako za a yi maka wanka, shin ka san abin da mala'iku za su ce da kai a lokacin da an ka tube ka tsirara? Za a yi maka wanka, za a naɗe ka da likafani, ka taɓa tunanin wannan, ka tambaye kanka? Bayan an maka sallah an ɗora ka kan annash, za a je da kai makabarta, ka tambaye kanka abin da za ka faɗa a lokacin da za ka bar gida? Ka tambaye kanka? Shin ka tambaye kanka in an ka aje ka bakin gaban ramin kabari, ka san abin da kabari ke gaya maka kafin ka shiga cikin kabari? Sai dai Allahu akbar, Allahu akbar, baka san wannan ba? Sa'annan in an ka ɗora ka, an ka sa ka a rami, an ka ɗauko tukunya ko katako an ka ɗora kanka, an ka kawo ƙasa an ka zuba, ka san abin da Allah zai ce da kai a wurin? Ga ka gashi. Ka yi wannan tunane da wannan lissafi mun yi. Sai dai mu zo wurin wa'azi namu ne mu ji in an ka aibata wani sai mu yi kabbara Allahu akbar, saboda an aibaci wani, an aibata aikin wani, kai kuma naka aibin yana nan. Wannan tambayoyi guda biyar ba zan maka fassara ba, je gida ka zauna ka tambaye kanka da kanka, kai wa kanka karatu. Ranan da za ka mutu mala'ikan mutuwa ya shigo ɗaki, me zai ce da kai? Ka tambaye kanka wannan? To bari in baka daya, duba cikin suratul Fussilat aya na 19, innal ladzina qalu rabbuna Allah, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Na'am. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Na nuna maka farkon abin da mala'ikan mutuwa zai ce da kai kafin ya anshi ranka. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ranan da zaka je lahira, Allah ya sa mu samu irin wannan ƙarshen. Mala'iku da su yi maka addu'a su nuna maka za ka shiga aljanna. Ranan da mutuwa ya kai, Allah zai ce ma mala'ikan mutuwa sauka Abuja, bawan Allah zai mutu, masoyin Allah, mai son Allah, wanda Allah ya yarda da shi, ya yarda da Allah. Allah zai ce sauka Najeriya a Abuja. Malam Awal, wani unguwa kake, a sunan unguwanka? Ne a Zuba nake da iyali na. To, ku je a Zuba, akwai wani bawana, amma kaka ji tsoro, akwai wani bawana na wurin, ana ce mai a Sheikh Muhammadu Awwal, ku je ku an so min ransa, masoyina ne, ina son sa. Kudu sai ka ga mala'iku sun shigo maka. A lokacin muna kewaye da kai. Hausa suka ce masorai wawa ne. Don Allah ku kawo kafa, don Allah ku kawo mai ruwa, kawo kaza ina wa zanna annahu al-firraq. Amma shi ya tabbatar ya mutu, ya tafi lahira. Mala'iku su zo su zauna suna ce maka, to shine Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Ana ce maka Alhaji Awwal, Allah ta hafu, kada ka ji tsoro, wala kada kuma ka yi bakin ciki. Kuma Allah wai mu gaya maka wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah wai mu maka bushara da aljannan nan da an kai maka alkawali daga bakin Annabi Muhammadu. Mala Awal sai tambaye mala'iku, ku su wane ne? Shi su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mu ne masoyanka a rayuwa ta duniya, mu da kai ne wurin wa'azi, kake kaddamar da masu wa'azi, mu da kai ne masallaci, mu da kai ne wurin sulhu, mu da kai ne wurin aikin alkhairi, mu da kai za mu kasance a nan, ba ma nan ba, wa fil akhira, mu da kai ne har ranar tashin alkiyama, mu da kai za mu raka ka mu kai ka kofan aljanna, mu kai ka masaukinka mu ce maka salamu alaikum. Jama'a, wannan shine ka tambaye kanka ranan da za ka mutu, irin wannan tambaya za a ma. Magana na biyu, bayan an ɗora ka kan katakon wanka, za a yi maka wanka, kai da kake wa kanka wanka, yau za a yi maka wanka, ka san abin da za a ce da kai wurin?